Assalamu alaikum yan uwa, barka ku da warhaka, barka da wannan lokaci. Muna dauke da sababbin fina-finai wanda za su fito a gobe Laraba kenan idan Allah ya kai mu. Ga duk wanda yake buƙatar shiga cikin group namu kenan, wanda zaka samu duk wani sabon film da ya fito a ranar da film ya fito, a ranar da zaka same shi a cikin group na VIP. Kakin mu je da bayanan mu, idan kai yau da farko zan ka wannan shafin namu, ka daure ka manta subscribe da alamar ƙararrawa, da zarar mun dora shirye-shiryen mu zaka same su akai insha Allah. Wannan fina-finai ne wanda ba za ka samu a YouTube ba, za ka same su ne a cikin group na VIP kenan, wanda za ka biya kuɗinka idan da Libya, Niger, duk inda kake insha Allah. Idan ka taɓo mu ta lambobin mu na WhatsApp za ka same mu, za mu gaya ma inda za ka biya kuɗinka, ta nan ne za ka biya kuɗinka, za mu saka ka a cikin group na VIP, ta yadda za ka samu duk wani sabon film da ya fito a ranar da film ya fito, a ranar za ka same shi. Dan sai ka rige kowa kallonsa idan ka shiga cikin wannan group namu na VIP kenan. Idan kana buƙatar shiga cikin wannan group, akwai link muke sakawa namu na group din mu na WhatsApp da na Telegram, wanda za ka shiga a ciki sai ka yi masu adamin magana. Idan kai musu magana insha Allah za su gaya ma kuɗinka ko nawa za ka biya, sai ka shiga cikin wannan tsarin na VIP. Ta nan ne kaɗai za ka samu duk wani sabon film da ya fita insha Allah. Kamar da kuke ganin wannan sababbin fina-finai kenan, idan ka shiga cikin wannan group ne za ka samu wani film, duk film inda ya hita a ranar da film ya hita da zai wuce minti 30 a hannun mu, mun saka shi a cikin group na VIP kenan. Idan kana buƙatar shiga wannan group za ka samu lambobin mu ne muka yaza muku. Akwai lamba na Libya, na Niger da na Nigeria, wanda za ku ɗauka sai ku magana. Ta nan ne kaɗai za ku biya kuɗin ku cikin sauƙi kenan, ku shiga group ta yadda za ka samu fina-finai ba tare da kun samu kullan sirrin ba. Idan kana buƙatar shiga cikin wannan tsarin kenan, sai ka garzo ka yi mana magana ta WhatsApp. Duk wanda yake buƙatar shiga cikin wannan group na VIP kenan, sai ya kokari ya taɓo mu ta lambobin mu, ko kuma ya taɓo lamba ta Niger ko ta Cote d'Ivoire ko ta Nigeria kuma, ko kuma ka taɓo lamba ta Libya, wadda zan gaya ma kenan. Don haida za ka biya kuɗin ka, zan gaya ma kenan ka shiga cikin wannan tsari na VIP kenan. Kar ka bari a baka labari. Idan kana buƙatar shiga cikin wannan tsari na VIP, a cikin ne kaɗai za ka samu duk wani film waɗanda an nesa ba samun fina-finai a da wuri. To insha Allah gare ku dama ta samu gare ku, ta yadda za ku samu fina-finai cikin sauƙi ba tare da kun sha wahala ba. Idan kana buƙatar shiga cikin wannan group, za ka ɗaukar lamba ta Libya kenan, sai ka yi min magana sai ya saka ka a ciki. Idan ka biya kuɗinka, mun gode insha Allah, sai mun